duba wannan cewa ya matsalar sa fa akan auto ne. Wasu producers din har yanzu ba su iya saita auto ba. Wai to taya ma auto bai saita ba, taya waka za ta yi daɗi kuma mixing kuma ya kyau. Batun auto shi ne mafarin recording, in ba auto kuma ba recording. Ko kai da baka san waka ba, duk kuma wani mawaƙi shi ma zai ji, zai san cewa wannan auton kai kana jin ka san cewa muryar ba ta ba, bai saita ba. Zuciyata tana kuka, da damuwar ki ta saka hauka, halin ki ɗan irin na hankaka. Ai kai kanka ya kamata a yi ma duka, ba ma mai student da ya saita maka auto din ba. Ku je ni muka ƙara gyara shi. Zuciyata tana kuka, ga damuwar ki ta sakan hauka, halin ki ɗan irin na hankaka. Zuciyata tana kuka, ga damuwar ki ta sakan hauka, halin ki ɗan irin na hankaka. A kodayaushe ke cewa ni BZ Mix a shirye nake, ina maraba da lale ga kowa. Ku zo zuwa BZ Mix domin a gyara muku aikinku ya zama perfect.